Labari da ɗumi-ɗumihi, Haji Kale zai kafa sabon tarihi a jihar Gombe wanda ba a taɓa yin irin shi ba kuma ba za a taɓa ba. Ba shakka ya samu goyon bayan gogaggun 'yan siyasa kamar irin su Alhaji Inuwa Yahaya gwamnan Gombe wanda ya rike talaka. Wai yau Allah na Gombe ya Haji Kale, Gombe ya Haji Kale. Dama alamar karfi da na gaba ya ba. Wannan gogaggun 'yan siyasa sun zagaye shi ya ba zai ɗaukako a idon duniya ba Gombe. Tun da Allah dace da Alhaji Abubakar Inuwa Kare ta ya za a yi ba za mu lahe zaɓe. Wallahi babu tun da nake ban taɓa ganin mutum mai farin jini irin na Haji Khalil ba. Haba duk inda ka je sai dai ka ji ana ta zance Haji Khalil Haji Khalil. Haba talakawa birni da ƙauyuka mu muna da babban kungiyar mu Haji Khalil Media. Allah ba mu fatan mu ne haka mai haƙuri a duniya ba shakka nasara dole sai yayi. Kuna tare da babban dan media na Haji Khalil namu na Funa Kai. Ya ubangiji Allah ka mallaka duk abun da Haji Khalil yake so, ya ubangiji Allah ka mallaka ma don in ya samu tankar mun samu.